anani ce gana a gidan makama wato gidan adana kayan tarihi na jahar Kano wanda sarki Abdullahi Birja ya gina a shekarar 1440 wannan gida shine gidan sarki na farko a jahar Kano jama'a ku biyo ni mu sha kallo tare a shekarar 1903 Turawan mulkin mallaka suka shigo Kano ta kofar Kabuga suka shigo suka ci Kano da yaki da wannan bindigar da kuke gani suka fasa kofar Kabuga suka samu shigowa garin Kano waɗannan manyan tukwanan da kuke gani masana ilimin kimiyya na kayan tarihi ne suka hako shi a shekarar 1975 waɗannan tukwane na tarihi an ajiye su ne a kofar Kabuga tun a zamanin iyaye da kakanni an ajiye su ne domin masu wucewa su ɗibi ruwa su sha idan suna da buƙatar haka shi kuma wannan karamin tukunyar na tsakiya ana amfani ne da shi da a makera a saman ake zuba garwashi shi kuma dan ramin nan da ke ƙasa sai a saka wani abu mai suna zigazigi ana hurawa iskar kuma sai ya ringa hura garwashin waɗannan manyan tukwanan da kuke gani mutanen da sukan haƙa rami ne su zura shi a ciki sukan kira shi da rumbu inda anan ne suke ajiyan kuɗaɗen su ko kayan abinci ko wasu abubuwan masu muhimmanci gurin nan da na tsaya ake kira zaure a zamanin da idan namiji ya zo bakunta bai zai shiga gidan mutane kai tsaye ba sai dai ya tsaya a zaure har sai an masa iso sannan zai shiga wani abin da ya bani mamaki game da wannan zaure shine an ce idan a lokacin sanyi ka zo zauren nan zai baka dimi idan kuma a lokacin zafi ka zo to fa in ka shiga zauren nan ba za ka ji zafi ba masana sun ce hakan na faruwa ne saboda ire-iren kayayyakin da aka yi amfani da su wajen gina wannan zaure waɗannan kayayyaki kuwa su ne gashin akuya katsi wanda ake samu a marina marmara ƙasar gini jar ƙasa bagaruwa makuba wato bawon dorawa kenan da garin dorawa duka waɗannan abubuwan ake hadawa a maida shi tubali wannan shine samfurin yadda ake jera tubalin idan aka zo yin ginin ga taswirar birnin Kano muna da kofofi guda 15 a jahar Kano kaɗan daga cikin su sune kofar Na'isa kofar Fanfo kofar Ruwa kofar Gadan Kaya kofar Dan Agundi da sauransu kowane kofa yana da sarkin kofa a yayin da idan karfe 6 na yamma yayi za a rufe kowace kofa idan kuma karfe 6 na asuba yayi sai a bude a dada can babu kofofi a Kano sakamakon shigowa Kano da ake yi ana cin Kano da yaki sai sarki Gijimasu yasa aka gina badala aka saka kofofi a cikin wannan taswirar Hailau akwai masallacin Juma'a na gidan sarki akwai kasuwar Kurmi wato kasuwar da tafi kowace kasuwa dadewa a Afirka ta yamma inda a halin yanzu an fi shekaru 600 ana siye da siyarwa a cikin wannan kasuwa mai albarka ga kaɗan daga cikin hotunan tsofaffin gine-ginen da suke a jihar Kano yadda suke a da wannan shine Kano Middle School wanda aka fi sani yanzu da Rufa College wanda aka gina a shekarar 1950 wannan kofar na karfe da kuke gani a ciki sarkin Nufe ne wato sarkin Bidda ya baiwa sarki Abdullahi Birji kyautar sa a lokacin da yake gina wannan gida wato gidan makama a shekarar 1960 da Najeriya ta samu yancin kai Sir Lord Lugard ya sunkumi wannan kofa ya kai ta Burtaniya amma mai girma sardaunan Sokoto wato Sir Ahmad Bello Allah ya ji kan maza da ya je Burtaniya ya ce Mr Lugard a ya haka kuwa a tafan mana da kofa mu ma muna buƙatar kofan nan sai suka ba mu rabi suka dau rabi wannan hoton gidan rumfa kenan wato gidan sarki Kano a yanzu wannan kuma hoton masallacin Juma'a ne na gidan sarki a da wannan kuma hoton gidan dan Hausa ne a da kamar yadda na faɗa a baya sarki Gijimasu ya sa an gina kofofi guda 15 da suka zagaye birnin Kano waɗannan kofofin an samu wasu daga cikin su wasu kuma ba a samu ba ga waɗanda aka samu wannan kofar da na tsaya a gabanta kofar Dukawiya kenan waɗannan kofofi da kuke gani an gina su ne da ƙarafe masu inganci wanda za ku ga har yanzu da ƙarfin su ga Gadan Kaya ga kofar Na'isa
ga kofar Kabuga inda sananne Turawan mulkin mallaka suka shigo garin Kano a shekarar 1903 suka ci Kano da yaki. Ga kofar Waika. Waɗannan duwatsu da kuke gani da su ake kyastauta a madadin ashana a zamanin da ana kiran su dutsen kyasta. Zigazigi kenan wanda da shi ake amfani wajen hura wuta a makera. Ga dutse mafi tarihi a kasar Hausa, wato dutsen Dala. Kafin zuwan addinin Musulunci, maguzawa sukan hau kan wannan dutse domin su yi bautar wasu aljanu da suke kan wannan dutse, wato tsumburbura da barbushe. Bayan zuwan addinin Musulunci kasar Hausa, sai aka tarwatsa maguzawa da su da aljanun da suke bautawa. Wannan shine taswirar jerin gidajen da suka yi sarauta a Kano. Akwai gidan Kutumbi waɗanda suka yi mulki daga shekarar 1623 zuwa shekarar 1648. Ga gidan Bagauda. Ga gidan Muhammadu Rumfa. Ga sarakunan Fulani waɗanda suka yi mulki bayan zuwan Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Ga kayayyakin da mafarauta suke amfani da shi a da. Wannan shi ake kira bami, wato idan mafarauta suka tafi farauta sukan rike shi a hannunsu. Idan dabbar daji ya kaiwa mafarauci hari, sai ya sunkuya ya saka wannan bami a kansa. Kaga kenan yayi basaja, shi ma yayi kama da dabba, sai dabban ya rabu da shi. Ga gatari. Wannan hular da kuke gani mafarauta sukan saka a kansu ne domin suna tunanin yana ba su kariya. Wannan rigar ta mayaka ce, sukan dinka ta da layu da yawa a jikinta domin a tunanin su zai ba su tsari. Ga rigar silke, wato rigar da aka kera da karafa, mayaka ne suke sakawa in za su tafi yaki. Ga garkuwa wanda ake dinkawa da fatar raƙumi, akan kare harbin mashi ko kibiya da ita. Ga kwari da baka. Ga kuma brass container wanda a ciki mayakan da suke zuba hodar bindigar su rataye a wuya. Ga hotunan sarakunan da suka yi mulki a Kano tun daga farko har zuwa yanzu. Tambari kenan. Tambari ake bugawa a zamanin da domin isar wa jama'a sako cewa wani abu ya faru. Misali, ko an yi haihuwa a gidan sarki, ko an ga watan sallah, ko na watan Ramadana. Ga na'urar kiɗa a zamanin da. Akwai algaita, akwai kalambash, akwai kuge. Ga takalmin sarki wanda aka ƙirƙira daga fatar maciji. Ga wannan ma takalmin na sarki wanda aka yi shi da gashin jimina. Ga maficin sarki wanda aka yi shi da gashin dawisu. Ga tagwayen masu mai ɗimbin tarihi. Waɗannan masu sarakunan Kano ne kaɗai suke riƙewa. Tagwayen masu sun samo asali ne daga wasu 'yan biyu da ake kira Nawata da Gawata. Nawata da Gawata tare suka yi mulki a zamaninsu. Yau idan wannan ya shiga fada, gobe sai wannan ya shiga. Kafin rasuwarsu, kowanne yana riƙe ne da nashi mashin. Bayan da suka rasu, sai aka haɗe masun guri ɗaya. Ake kiransu tagwayen masu. Tagwayen masu shine cikar sarautar Kano. Duk sarkin da aka nada, za a miƙa masa waɗannan tagwayen masu nan take. Kalar ja a jikin masun yana nufin mulki da ƙarfi na sarkin jihar Kano, inda koren ke nufin Kano ƙasa ce ta noma. Ga hoton da ke nuni da yadda sarakunan Kano suke zama a kan kargar mulki a cikin fadar Kano. Ga kayayyakin kiɗe-kiɗe a ƙasar Hausa. Ga goge, ga shantu, ga kalangu, ga kuntukuri, ga garaya, ga kuge. Wannan shine gangar noma. A zamanin da idan ana noma, akan buga gangan nan domin a ƙara wa mutane ƙarfi da nishaɗi. Ga hoton da ke nuni da yadda ake shirya doki a yi masa ado a ƙasar Hausa. Gyaɗa mai sihiri, gyaɗa mai tarihi. Wannan guri shi yake nuni da yadda dalar gyaɗa yake. A zamanin da, duk manomin da ya noma gyaɗa
yakan dauka ya kai wani guri da ake kira filin polo ko filin dan tata ya ajiye. Sai a dora akan wannan sikelin. Adadin nauyin buhunhunan da ka kawo, adadin kuɗin da za a baka. Wannan hoton yadda ake jera gyada kenan, a dora wani kan wani, a dora wani kan wani. Duk mutumin da ya dora na ƙarshe wato na can kololuwar sama akan karrama shi. Da arzikin da aka samu da kasuwancin gyadan nan, da shi aka tona man fetur a Najeriya. Idan aka auna gyadar, akan sa ta a jirgin ƙasa har zuwa birnin Lagos. Daga nan kuma sai a dora a jirgin ruwa akai wasu garuruwan ƙetare ko ƙasashen waje. Wasannin gargajiya. Ga hoton da ke nuni da wasan gargajiya wato dambe. Ga shadi wanda Fulani suke yi. Ga langa. Ga rawar Fulani. Ga kokawa. Bari mu nufi Islamic Gallery inda zamu ga abubuwan musulunci. Nam firgita nayi, naga abun da ya bani tsoro. Ba ma ni ba, duk wanda ya shiga gurin nan dole ya razana. Ku kalla, wai nan ana nuna malami ne a bukka a yayin da yake koyar da dalibansa. A nan ne aka rubuta shikashiken musulunci guda biyar. Ga masallacin Juma'a na cikin birnin Kano, wato na gidan sarki. Ga hoton da ke nuna tafsirin da Malam Ibrahim Khalil yake yi a watan Ramadan. Ga taswirar da mahajjata suke bi idan za su tafi aikin haji da kafa tun daga birnin Kano. Ga bizan Najeriya na da. Ga Amirul Hajj na Najeriya gaba daya da na Kano a shekarar 2019. A zamanin Nigerian Airways, ga mahajjata na farko da suka fara zuwa Saudiya a jirgin sama. Kiskali kenan. A zamanin da idan malami ya shigo gari, baya zama a cikin gari, yakan je bayan gari ya dan gina kiskali inda nan ne zai koyar da almajiransa. Ga manyan malamai da suke jagorantar dariko. Ga Sheikh Dahir Usman Bauchi, ga Sheikh Mahmud Gumi, ga Sheikh Nasiru Kabara, ga Sheikh Isiyaka Rabi'u. Ga kalenda na da wanda ake kira Islamic Lunar Calendar. Ga sakon da Sheikh Usman bin Podio ya rubuta da rubutun ajami kafin zuwan sa Kano. Ga fassarar sakon. Ga taswirar garuruwan da Sheikh Usman bin Podio ya je ya jaddada addinin musulunci. Jama'a, ga mai tatsini. Wato wannan bawan Allah da ya shigo garin Kano tun daga wata kasar, yazo ya addabi mutanen Kano yana ta kakkashe su. Nan inda aka kama shi kenan a shekarar 1980. Masana sun ce wannan gawansa ne domin a lokacin da yake raye babu kyamarar da ke iya daukar sa hoto, ikon Allah. Ga filin gada. Wannan tawa ce, waccan tawa ce, ke ma tawa ce, ke da na rena bana ce miki tawa ce, mai satar wuri a turakar miji. Menene wuri har kike sata nasa? Ke kika san wuri har kike sata nasa? Waye ga ya miki tsohuwa mai fallasa, tsohuwa mai bankada? To barni in je gidan. Ai ko baki je gidan ba, aini na je gidan. Karya kashin wuya har da na kafada, har da na kwankasa. Kano, my home, my pride. Jama'a, nan shine dakin amarya. Ku zo mu shiga tare mu ga yadda dakin amarya yake a kasar Hausa a da. Kai kai, masha Allah, amaran da suna chabawa irin wannan jere haka. Jama'a, ku ga daki. Yanzu aka bibiya nan dakin wata yar gata ce a da. Masha Allah. Ga adudu. A adudu ake zuba kayan aure a da. Duk amaryar da aka kai dakin mijinta a zamanin da akan hada ta da kayan sana'a domin kar ta zauna babu abin yi. To wannan misalin kayan sana'o'in da ake hada su da shi ne. Ga inda amarya take dora fitilarta, wato irin su a ci balbal da sauransu. Ga ragaya inda amare suke bobboye kayayyakinsu. Ga zunguru, shi kuma kunshi ake da shi.
gashantu wanda amarya take dan karkadawa domin samun nishadi, ga randa na ruwa, to fa gagadan amarya wannan gado ba dai laushi ba kai jama'a, masha Allah. Ga dutsen markade a zamanin da, ga taron da aka yi a gidan Lancaster wanda bayan taron nan ne da shekaru biyu Nigeria ta samu yancin kai a shekarar 1960. Ga lokacin da sarauniyar Ingila ta kawo ziyara Kano a shekarar 1957. Ga Sir Lord Lugard, wato gwamna janar na farko a Nigeria. Ga Westray Bell, wato gwamnan arewacin Nigeria kenan. Ga Sarki Aliyu Babba, wato Alu Mai Sango, sarki ne a jihar Kano wanda yayi hijira ya koma jihar Lokoja saboda kin amincewa da tsarin turawan mulkin mallaka. Bayan Sarki Aliyu Babba yayi murabus, sai Sir Lord Lugard ya nada Sarki Abbas a matsayin sarkin Kano a shekarar 1903. Waɗannan sojoji kenan da ke zaune a ganuwar Kano bayan sun shigo Kano sun ci ta da yaƙi a shekarar 1903. Ga hoton da turawa suka ɗauka da bayin da suka kakkama. Ga Sarki Aliyu Babba, wato Alu Mai Sango kenan, wannan sarki da yayi murabus ya koma Lokoja, ga shi nan da matansa. Ga hotunan sarakunan da suka mulki jihar Kano, ga Sarki Muhammadu Sunusi na ɗaya, ga Sarki Muhammadu Inuwa, ga Sarki Aliyu Abdullahi Babba, ga Sarki Muhammadu Abbas Abdullahi, ga Sarki Usman Abdullahi, ga Sarki Abdullahi Bayero, ga Sarki Ado Bayero, ga Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, ga Sarki Aminu Ado Bayero,